سبحان الله والحمد لله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله. yana daga cikin amfanin da ake samu in ana ambaton ubangiji. Yawaita ambaton ubangiji yana sa mai ambaton Allah, Allah shi ma ya ambace shi. Ka tuna da Allah, ka yi masa zikiri, shi ma sai ya tuna da kai. Kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni ma sai in ambace ku. Ku tuna da ni ma in tuna da ku. Kamar yadda ya zo a cikin sahihul Bukhari da Muslim, hadithin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadithi ƙudisi yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, duk lokacin da bawa na ya ambace ni a cikin zuciyarsa, ni ma zan ambace shi a cikin raina. Idan ya ambace ni a cikin wata jama'a mai yawa, ni ma zan ambace shi a cikin jama'ar da ta fi tasa alheri da kuma yawa. سبحان الله والحمد لله.